baki jikina, mu amince wa juna da ƙudurina, kar mu wa juna ƙarya mu riƙe gaskiya. Mai suna inuwar ƙauna wannan ne ƙudurina, na yi rumfa zo shiga ne in shiga rana, domin ke zan jura shiga rana, Adamu kan Zakariya ta zankuka. Zakariya ki so ne ki kalle ni, ki mun hidima don jaddada ƙudurina. Ana sai ka so ne ka kalle ni, kai mini hidima don jaddada ƙudurina. Zan yi domin ke mai suna, tausaya don raunin da yake kaina, da rasa ki ba zan can ƙudurina, barci na mafarki na a gadona, Zakariya ƙaunar ki tana raina. Masoyina aljanna nake fata. Auren so da ƙauna muka yi wa juna, ɗan uwana dangin jigon raina, da abokai sun fito suna murna, Yahuza babban wa a gurina, Ashir bai ƙaunar yaga kukana, ƙannena Jamila zai turana, Zaharaddin Yusuf na yin murna, da Zakiya da Fa'iza 'yan babana, Mahamudu da Haris na yin murna, a abokai Abdallah yana murna, Baballe Idris Sabi'u na murna, Zakariya na gode ba ƙarya. Haka ne Adamu ƙauna mu kai wa juna, yan wana su fito sana murna, yayina sun fidda ni a rana, Alhaji Iliya babban wa a gurina, Adam Surajo Dauda
sa kuka. Kai da ni a ransa tana raina, na masoyi da mafi sa kuka. So I saw Sound Studio.